Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna marabtan ku a wannan lokaci kuma kuna sauraren mu ne daga ainihin cibiya da ke nan jihar Kaduna ta Dr. Maina Herbal Clinic. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kawo muku bayanai ainihin akan abubuwa da dama waɗanda suka shafi lafiyan jikin ɗan adam, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. To kamar yadda yau muke tunanin za mu taɓa ne ɓangaren mata waɗanda suke da matsaloli da dama. A farko muna kira ga matan da suke fama da ainihin matsala irin na infection, sai a hanzarta domin neman magungunansa. A bayanin da muke tafi da shi shine akan matan da suke da matsala na rashin sha'awa ko kuma rashin zuwa ruwan ni'ima ko kuma rashin kawowa a lokacin da ake yin saduwa. Domin da dama za ka samu wasu mata suna yi maka bayanin cewa su ba su san ma ainihin menene kawowa ba, su ba su san menene ake ce ma wani daɗin saduwa ba. To idan mace tana samun matsala ko kuma bata san me daɗin saduwa ba da ake magana a kai, to yau ga mafita kin samu da yardan Allah. Kafin mu baki mafita, za mu miki bayanin ƙa'idoji da dalilan da za ki kiyaye a lokacin da Allah ya bijiro miki ko kuma lokacin da jininki na al'ada ya fara zuwa. Idan kika fara ganin jinin al'ada ya zo miki na wata-wata, to farkon abin da za ki kiyaye shine sai ki guji abu mai sanyi. Domin abu mai sanyi a lokacin da ake al'ada yana haifar da matsalolin lalacewan al'ada din, yana kawo warin gaba, yana kawo al'adan ta zama a wata ana yin ta sau biyu, yana ƙara wa ma'ana infection ƙarfi a cikin jikin mace. Sannan ki guji zama akan tiles ko akan siminti ko direct contact da ƙasa, kin sha zani shara-shara ko kin sa wani wando amma kuma kin zauna akan a tiles, sanyin na bula ke na shiga cikin jikinki wanda yana da matukar hatsari. Shi ma wannan sai an kiyaye shi. Mafitar da zamu baku matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa ko matsalar rashin kawowar ruwa na ni'ima ko kuma rashin kawowa a lokacin da ake saduwa ko kuma rashin sanin meye daɗin saduwa din, to ga mafita zamu baku magani da yardan Allah. Abinda za ku fara nema shine za ku nemi wani gari da ake ce ma garin ruman. Idan an samu garin ruman din nan, sai a samu ainihin kaman cokali ɗaya da rabi, sai a nemi garin kirfa cokali ɗaya, sai a nemi kanunfari. Kamar yadda waɗansu sun san kanunfari ne kawai a ɓangaren shayi, to shi ma yana taɓuka a ɓangarori da dama babu iyaka. Idan an nemi kanunfari shi ma cokali guda, sannan sai a nemi ainihin garin shi wato ainihin ruman kenan. An samu garin ruman, an samu garin kirfa, an samu garin shi kanunfari, sannan za a nemi garin abin da ake ce ma ɓaure. In an nemi garin ɓaure shi ma cokali guda ne, to haɗe su ake wuri guda, sai a niƙe su, sai a yi fodarin ɗin sai su zama gari gaba ɗaya. To abin da zai faru shine cokalin shayi ba shi zaki, cokalin tea ba shi zaki amfani da shi ba, zaki yi amfani da tablespoon ne, cokalin cin shinkafa da wake. Shi zaki ɗibi cokali guda, sai ki zuba a madara ko nono. In kin ci abinci zaki sha, in ba madara ko nono ki sha da ruwan ɗumi, amma fi so ki sha shi da ruwan ɗumi. Ki sha da safe cokali ɗaya in kin ci abinci, da daddare kuma in kin kammala cin abinci kafin ki kwanta shi ma kina iya yin amfani da shi. Idan za ki yi wannan na tsawon 'yan kwanaki, bai wuce kwana 5 zuwa kwana 7, na farko dai sha'awar ki za ta dawo, na biyu kuma ni'iman ki zai gangaro, na uku kuma da kika ce baki san daɗin saduwa ba, idan an yi intersection tsakanin mata da miji baki san me ake ji ba, to za ki ji shi ya zo miki da yardan Allah. Sannan rashin gangarowar ruwa na ni'ima, shi ma ruwa na ni'iman zai rika gangaro miki. So duk idan kika mai da hankali wajen yin amfani da waɗannan magungunan, to za a warke da yardan Allah, kuma za a samu lafiya, kuma za ki yi godiya da yardan Allah. Wannan cibiya namu ta kware wajen ba da magungunan da suka shafi ɓangaren mata da maza na lalurori da dama, ɓangaren hanta da koda da sikila, da ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren stroke paralyze kenan. Kowane kala da yardan Allah muna da magungunan su. Kuna iya tuntuɓar ma cibiyarmu da ke jihar Kano ko kuma cibiyarmu da ke nan jihar Kaduna ta wurin Dr. Maina
Abdullahi Ismail, ko ku kira daraktan kamfanin na Dr. Maina Herbal Clinic da ke nan jihar Kaduna a 08026 119014. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.